yadda ta kasance a kotu akan shari'ar G-Fresh da Sadiya Haruna. Maganar auren G-Fresh da Sadiya Haruna dai ta gama zama abin da ta zama tunda har an dangana zuwa kotu, sai dai kawai a ce ƙurin kus wassalamu kitabihi, magana ta ƙare. Sadiya Haruna dai ta gama yanke shawara inda ta maka mijinta a kotu, wato Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, inda ta nemi lallai ilalla ko yana so ko baya so sai ya sake ta. Tsakaninta da shi babu sauran zama a matsayin miji da mata. To wannan aure dai na G-Fresh da Sadiya Haruna za iya cewa wani aure ne wanda ya ja cece-kuce da hayaniya da kace na ce a kafafen sadarwa, musamman ma a kafar sadarwa ta TikTok, inda anan ake baje maganar a faifai. Wato maganar dai akan TikTok babu inda bata shiga ba, lungu da saƙo. Kafin a ɗaura auren G-Fresh da Sadiya Haruna, akwai alamomi da aka gani a tattare da shi da kuma tattare da ita, waɗanda suke nuna shauƙin soyayya da ƙauna da kuma fahimtar juna a tsakani. Sai dai tun kafin auren nasu ma sai da suka yi faɗa suka yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. Amma kuma daga baya sai abin ya zama ashe faɗa ne irin na masoya, tunda da an dawo an shirya, saboda kowa ya san cewa al'amarin masoya ya gaji haka, a yi faɗa a shirya. Bayan sun shirya ne kuma kwatsam sai magana aure ta taso ba tare da wani ɓata lokaci ba, inda nan da nan aka ɗaura aure a masallacin Sheikh Isiyaka Rabi'u da ke jihar Kano akan sadaki naira 200,000, kuma aka sha biki iya biki aka hole. To yanzu dai bayan duk abubuwan da suka faru na shagalin da aka sha akan wannan aure na G-Fresh da Sadiya Haruna, daga ƙarshe an karkare a kotu, wanda a yanzu haka magana auren tana kotu, wanda Sadiyan ce kuma ta shigar da ƙara akan cewa tana neman saki. Amma wani abu guda ɗaya kuma da ya ɗaure wa mutane kai akan wannan al'amari shine a cikin shirye-shiryen kai tsaye da ake gabatarwa a TikTok, wato live programs, Sadiyan tana nuna cewa ita san bata maka G-Fresh ɗin a kotu ba. Abin da kuma yake ba wa mutane mamaki akan wannan magana shine ya aka ta san ta maka shi a kotu tana neman saki, sannan kuma take nuna cewa a ita sam kwata-kwata bata maka shi a wata kotu ba. To dama dai an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Don haka ga ƙarin bayani akan al'amarin shari'ar, wadda Sadiya ta maka G-Fresh ɗin a kotu tana neman saki. A jiya Litinin ne dai da misalin karfe 9 na safe aka zauna zaman shari'a tsakanin G-Fresh da matarsa Sadiya Haruna, wanda ina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan zama da aka yi akan wannan shari'a. An zauna dai shari'ar ne a kotun shari'ar addinin musulunci da ke zamanta a filin hoki a birnin Kano. Wato kamar da na faɗa, an zauna ne daga misalin karfe 9 na safe, kuma akan abin da ake shari'ar shine Sadiya Haruna tana neman saki, wato ta maka G-Fresh din a kotu tana neman ya sake ta, ba ta buƙatar ci gaba da zama da shi a matsayin miji. To kotun dai da na same ta cika makil da al'umma, bangaren maza daban bangaren mata daban, amma bangaren maza sun fi yawa. Watakila akwai shari'o'in da aka yi kafin na su G-Fresh da Sadiya Haruna, kuma watakila bayan an gama tasin shari'ar akwai wasu shari'o'in da za a yi, kasancewar kotun ta cika da mutane da kuma lauyoyi. Kotun dai a cike take da al'umma. To a lokacin da aka yi wannan zama a kotun, lauyan Sadiya Haruna, wato wanda yake wakiltar Sadiya Haruna, ya miƙe ya yi wa alƙali cikakken bayani akan cewa suna buƙatar saki, wato yana buƙatar G-Fresh ya saki wadda yake karewa, wato Sadiya Haruna. Zaman da aka yi na farko G-Fresh bai halarci zaman ba, sannan zaman da aka yi na jiya shi ma bai halatta ba. To sai lauyan Sadiya Haruna yake magana akan cewa ai shi G-Fresh din ma bai ɗauki matarsa da muhimmanci ba, kuma bai nuna alamar yana santa yana ƙaunarta ba, don haka kawai alƙali ya kamata kawai ya raba wannan aure, kuma suna so a raba auren ne ta hanyar kulu'i, tunda dama kotu ce ta shari'ar addinin musulunci. Lauyar G-Fresh mace ce, ita kuma ta miƙe take magana akan cewa ai suna buƙatar alƙali ya duba wani al'amari, ya ba da dama a sulhunta waɗannan miji da mata, ya ba su dama su yi sulhu, idan sulhun bai yiwu ba in yi so sai alƙali ya ɗau mataki na gaba, kamar yadda lauyar take bayani. Har ma ta kawo ayan nan wadda take cikin alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa sulhu khair, wato sulhu alkhairi ne,
don haka tana buƙatar a ba su dama dai sai sulhu, a dai ba su dama sai sulhu. Idan sulhun bai yiwu ba sai a ɗau mataki na gaba. Har ta ƙara da cewa alƙali ya kamata ka duba zawarawa sun yawa a wannan lokacin. Zawarawa duk inda ka shiga zawarawa. Don haka babu buƙatar a ci gaba da tara zawarawa a cikin gari a ko'ina da ko'ina. Ya kamata a ce ana ƙoƙari wajen rage zawarawa ba ƙara zawarawa ba. Aka ɗan yi dai raha a kotu dangane da wannan magana da lauyar G-Fresh ta faɗa. Daga nan dai alƙali ya nemi cewa to shi kenan a halin yanzu zai daga shari'ar ne zuwa nan da ɗan wani lokaci, inda shi lauyan wato lauyan Sadiya Haruna ya nemi cewa yana buƙatar a ɗaga shari'ar zuwa sati ɗaya. Ita kuma lauyar da take kare G-Fresh take cewa tana buƙatar a ɗaga shari'ar zuwa nan da wata ɗaya. A lokacin da lauyan Sadiya Haruna yake bayani, Sadiya Haruna tana gefe ɓangaren mata, tana sanye da niqab, ta rufe fuskarta, ta rufe jikinta gaba ɗaya, iya idanuwanta kawai ake iya gani. Sadiya Haruna wato ta tashi za ta yi magana, dama dai a tsaye take a kotun, ta ɗan ɗauki tsawon lokaci a tsaye a ɓangaren da take. Ta ɗaga hannu za ta yi magana, ta ce tana da magana, sai alƙali ya dakatar da ita, ya ce mata ai kasancewar dama a lokacin lauyanta yana bayani, sai alƙali ya ce mata ai lauyanta yana bayani kuma duk abin da za ta faɗa ya faɗa ko kuma yana faɗa, don haka ta yi haƙuri, idan akwai buƙatar maganan a zama na gaba ta yi magana. Daga nan dai alƙali ya ɗaga shari'ar zuwa ranar 25 ga wannan watan da muke ciki. Ranar 25 ga wannan watan da muke ciki za a koma domin a ci gaba da shari'ar. Bayan an tashi daga shari'ar, alƙali ya yanke a cewa za a koma ranar 25 ga wata. Aka fito wato masu alaƙa da shari'ar, shi lauyan Sadiya Haruna da ita lauyar G-Fresh da ita Sadiya Haruna da suka fito domin so mu ɗan ji ta bakin lauyoyin a kotun, amma Allah bai bada dama hakan ba. Ita ma Sadiya Haruna mun so mu magana da ita su kafin mu fito, kuma ta yi nisa ta kusa fita daga can area a kotun gabaki daya, da haka muka haƙura. To amma dai magana tana kotu, alƙali ya ɗaga zuwa ranar 25 ga wata. Daga nan kuma za a san abin da ake ciki akan shari'ar idan Allah ya kai mu lafiya. To dama dai wannan aure na G-Fresh Sadiya Haruna aure ne da ya shiga bakin mutane, ana ta ce ku ce wancan ya ce kaza wancan ya ce kaza, kuma mafi akasarin mutane ba sa faɗan alkhairi akan wannan aure, dan yawanci mutane cewa suke auren ba zai daɗe ba zai mutu. To gashi nan dai yanzu dai ana kotu, kuma ba a san abin da shari'a za ta kaya ba, sai abin da ya faru idan Allah ya nuna mana. Da fatan idan akwai alkhairi a tattare da zaman nasu, Allah ya ba su zaman lafiya, ya kuma tabbatar da alkhairi, ya kauda dukkan sharri a cikin al'amarin. Idan kuma babu alkhairi, Allah shine masanin gaibu. Idan babu alkhairi a cikin zamantakewar su, to muna roƙon Allah ya fitowa da shi G-Fresh din abu mafi alkhairi a rayuwarsa, ita ma ya fito mata da abu mafi alkhairi a rayuwarta.